To sai kai gaggawan saukewa domin ina tare da wanda yake so. To, magana gaskiya shine idan dai lissafi na ya tafi daidai, sai dai kamar dakon soyayya kike kawai mara amfani. Dakon soyayya kuma? Kwarai kuwa. Kin ga hakan ya nuna karar cewa ke ce kike son shi. Ni kuma ina miki misali ne da kankin kaina. Saboda ni nake son ki. Akalla tsawon awanni na bata ina zaman jiran ki. Kuma da baki zo ba hakan ba zai hana ni in biyo ki har inda kike ba. Kuma dama ai a so ka shine so, ba wai kai ka so ba. Zan yi miki wani misali guda daya. Da ce shi ne yake son ki. Da iya tsayuwar da na yi da ke a nan, da tuntuni ya fito a fusace. Domin ya ji dalili. Wataƙila ma mu rabu cikin rikici da tashin hankali. Amma ki duba, kalli yadda yake waya cikin kwanciyar hankali yana murmushi. Kin ga tun anan ya nuna miki cewa wadda yake waya da ita ta fi ki matsayi da kuma kima a wajensa. Ka san wane ne shi a wajena? To ai kowaye shi, na san matsayinsa bai wuce wanda kike so ba. Kamar dai yadda na zargi kuma na faɗa miki tun a farko. Kin ga? Ni kuma ni ne nake son ki. Da a ce ni ne shi, ya kamata a ce ya san daraja da wannan kyawun naki. Dan ni ba zan yi irin wannan gangancin ba. Idan ni ne, duk inda kika sa kafa a ce yana binki. Saboda ya jaddada kula da ke da kuma kare kimar nan da na faɗa tun a farko. Ki duba lamarin ki gani. Kwafsa masa yarinya. Kai wulakanta shi kawai take. Kalli waɗancan gwanin sha'awa. Kina gani kin san cewa ita ya raka. Amma duk da haka yana riƙe da abin da aka siyo. Kuma ya sanya ta a gaban shi. Kin ga yadda ya sa ta gaba? Wallahi ko kuda ne ya yankurin taɓa ta, sai ya ɗauki mummunan mataki a kansa. Kuma ina tabbatar miki da cewa motar ma ba lallai ta buɗe kanta ba, sai dai shi ya buɗe mata. Kin gani? Amma shi kuma solobiyan sai ya zamansa a cikin mota, ke kuma kika fito. Kin ga kenan?